tunanina ya sanya ake bukatar su. Turmi babu taɓarya ya ake kiran shi gwana ta, ango babu amarya aiki na fahimta ta. Ya tattabara ta da kwai tara ya tara za ta gari tara, inda mutum tara kada tara raba kin ci bukata ta. Ita har haɗa kawai na duka masoya kar da ta sa hanta, dan ita wai sako na jini ce kar mu ba hanyar ta. So nake da ni da ke ayi mu tashi mu je garin masoya mu zauna birnin da ba wasu ma. Ni akan ki bani na koma tufar soki bani nima, ɗanɗanon harshe ya kai wa zuciya ya tabbatar mata da za a gina ta 'yar adam guda da ta zarce mace goma. Mai yin so haka yake ji zai rayuwa ko da ajeji, ki ɗan ƙaraban misalin sa zuciya ta tabbatar da zafi. Kin san wuka da kaifi zaren kwarashi da ƙarfi, mai so na gaske shine wanda jikinsa ya haɗe da ƙauna. Ya jajjani zo ki jani, dube ni sai ki kai ni, akala na baki jani. Kin san ai raƙumi da akala yaro ya sarrafa shi, in so ya so ka bi shi, ko baka fita da bakin ka ba a fuskar ka kayi nuni. So wani babban al'amari ne da zai sa ka kasa barci, ga ka a raye amma cin abinci ya gagare ka shi ɗai ya sa ka kunci. Ashe so yana da daɗi ta wanne barin yana da kunci, ɗanɗana mun shi a baki san ko yana da zaki. Ɗanɗana maɗanɗana sun ɗanɗana sun ce yana da gauni, sannan yana da daɗi. Abin da ke cake cikin zuciya ya sa ka kasa sukuni. So fake nan nisa ayo faɗan nan, daɗa da uwa hakan nan akan an hana ka san nan. Sai ya saka kana yin bacci a cikin duhu ba, sannan ya ce ka tashi ka gaba hanyar fitar shi, ba ka gaza da yin shi. Sannan ya saka ki shi ga wanda ma baka gaban shi. Kai so abun faso ne shi, sannan kuma abun gudu ne. Bayani nawa ya ga ne ka zo kan raɗan akun ne, ɗan zira kafa cikinsa ko kuma